Welcome to Ampiclox TV. Subscribe for weekly updates. Shin da gaske cewa Ampiclox yana hana shigan ciki? Barka da zuwa Ampiclox TV. A yau cikin shirin namu za mu amsa muku wata tambaya wadda ta daɗe tana yawo a cikin al'umma. Shin da gaske cewa Ampiclox yana hana shigan ciki? Kafin na amsa muku, zan ba ku kaɗan daga cikin labarin wasu abokanai na. Ladidi ta gaya min cewa idan ta yi saurin yin fitsari bayan kwanciya ba za ta samu ciki ba. Larai ta ce ba ta gwada ba, amma ta ji cewa gishirin andir shi ma yana aiki. Jummai ta ce shan Ampiclox ƙwara 2 yana hana shigan ciki. Sannan na ji wata matan aure ta ce lokacin ta gama kwanciya da mijinta tana shan ƙwayan quinine duk da yana sa ta juwa, amma tana shan shi haka nan. Waɗannan magungunan da ake sha shin da gaske suna yin aiki? Sai dai ina mai baku haƙurin da cewa zan bankaɗo sirrin. Waɗannan dubarun da taku sam ba sa yin aiki wurin zubar da ciki. Sai dai Jummai ta yi sauran gaya min cewa sau 2 tana zubar da ciki bayan ta yi amfani da ƙwayan Ampiclox Beecham ta sha. Hakan na nufin ƙwayan Ampiclox ɗin da ta sha bai mata aiki ba kenan tunda har cikin ya shiga. Ampiclox antibiotic ne, ma'ana bacteria yake kashewa ba ƙwayoyin haihuwa yake kashewa ba. Sannan shan shi bai da illa ga juna biyu. Sannan Ampiclox Beecham baya hana ma shigan ciki din. Na san mutane da yawa ba za su so yadda da abin da zan faɗi ba. Ba wai matan da ba na aure bane kawai suke samun cikin da ba su shirya mawa ba. Har matan aure suna samun ciki 1-2 wanda ba su shirya ma ɗaukan shi a lokacin ba. Shin ta yaya ne za a hana ciki shiga? Hanyar mai sauƙi ne. Contraceptive hanya ne na rage mutuwa yayin haihuwa da kuma mutuwan ƙananan yara. Hakan na rage auren wuri sannan kuma da haihuwan da ƙananan yara ke yi. Sannan kuma bugu da ƙari hakan na taimaka ma tattalin arzikinmu. Akwai hanyoyin contraceptive da yawa, abin da ya haɗa da kwaroron roba, ƙwayoyi, sannan da allura, da implant da ake yi, IUDs. Waɗannan abubuwan su kaɗai ne ke da tabbaci waɗanda za su cire ƙoƙwanto a kan shigan ciki ko kuma hana shi. Sannan bugu da ƙari, wannan hanyoyin na hana shigan ciki baya hana shigan cutar ƙanjamau ko kuma sexual transmitted disease. To, waɗannan abubuwan za su taimaka a kan rikicin na matsin ga al'ada na, ko kuma mutum ya rinƙa tunanin wayyo Allah ciki ya shige ni ya zan yi da shi. Idan waninku na da buƙatar ƙarin bayani akan family planning, mutum ya cire kunyan shi ya tambaye mu, za mu haɗa mai zama na musamman cikin sirri da ɗaya daga cikin likitocin wannan tasha na Ampiclox. Ga mai buƙatar tambaya ko ƙarin bayani ya ajiye mana tambayar shi a comment section na wannan tashar namu. Kar ku manta duk wani tambaya da gare ka abin da ya shafi shigan ciki ko kuma hana shigan ciki ko kuma in ciki ya shiga yadda za a yi da shi, ka ajiye shi a comment section. Ku biyo mu wani sati domin ku ji abin da muke ɗauke da shi. Kar ku manta ku mana liking wannan YouTube channel ɗin. Mun gode. Kar ku manta ku min subscribing.